daga bakin Dakta As-Salafi, waye zai iya kubutar da Abdul-Jabbar a nan duniya? Tunda alƙalin muƙabala ya tabbatar da Abdul-Jabbar ya kasa kare kansa kan ɓatancin da ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rage wa gwamnatin Kano ta kama shi ta gabatar da shi a kotun musulunci bisa doka. Hukuncin zagi da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kisa ne. Duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya yi masa ɓatanci, ko da ya tuba sai an kashe shi. Tubarsa zai masa amfani ne a lahira, amma dole sai ya bar duniya kamar yadda shari'ar musulunci ta tanadar. Abdul-Jabbar zai fuskanci hukuncin kisa a kotun musulunci. Wannan shine hukuncin da za a zartar masa. Amma da yake ƙasar tana tafiya ne bisa kundin tsarin dokar constitution, Abdul-Jabbar yana da damar ɗaukaka ƙara zuwa kotun kafirci, wanda hakan abin kunya ne a gare shi da dukkan masoyansa da ɗalibansa da suke ikirarin musulunci a ga sun tafi kotun kafirci neman taimako. Daga yanzu ku sa ido ku gani, manyan ƙungiyoyin Yahudawan duniya za su mayar da hankalinsu kan Abdul-Jabbar. Za shi ba shi cikakken kariya da taimako saboda ya musu abin da suke so na cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulunci. Kuma babu wanda ya isa ya kubutar da Abdul-Jabbar sai Yahudawan duniya. Ko bai da kuɗi za su ba shi ya yi ta ɗaukaka ƙara har zuwa Supreme Court. Amma ko yaya ne, musulunci ne ya ci nasara. Gaskiya ta kayar da ƙarya. Shugaban zindiƙai na Kano ya kunyata shi da jama'arsa, kuma an yi jana'izar aƙidar 'yan kogo a Najeriya. An gama. Daga yau Abdul-Jabbar ba zai sake samun damar yin karatun ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, da kuma yi wa malaman musulunci da littattafan hadisi ƙarya da sharri, sai kuma tarihi, amma ba wannan ba. Alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyanmu domin kawo muku me yake wakana gaba da hukuncin da za a zartarwa Abdul-Jabbar. Mun gode, ku yi subscribing domin kawo muku sababbin shirye-shiryenmu.